ga tambarin sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai kawan ka tsinawa yuke bello horin jakada kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba dan ka tsinawa tambarin sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai kawan ka tsinawa yuke bello horin jakada kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba dan ka tsinawa tambarin sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai kawan ka tsinawa yuke bello horin jakada kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba dan ka tsinawa tambarin sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai kawan ka tsinawa yuke bello horin jakada kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba dan ka tsinawa mu duka tambarin yuke bello tambarin mazajen farko shin wane ne yuke bello wanda zama wannan waka dan gidan sarauta ne basarake hakimi mai mulki mai ketare ruwan dare ya yawari ka hitare na gijan gwarzo kan wani uku yuke bello mai ketare mazajen fama jami'in hukumar kwastam yuke kwantirolan kwastam amartabar ka kai MNI baka talwa jan gwarzo kan wani uku ne kai kuma hakimin ketare ne na biyu ka gaji martabar kakanninka da martabar iyaye naka irin gidan na dabo yuke bello kan wa murmushin talakawa tambarin sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai kawan ka tsinawa yuke bello horin jakada kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba dan ka tsinawa kayo firamare kayo sakandire Ahmadu Bello can kai zango jami'a ta Ahmadu Bello da ke yaye ɗalibai managarta kimiyyar siyasa ka karanta kuma kayi bauta ta ƙasa sai ka fara aikin kwastam kayo gudunmuwa a ƙasata daga mataimakin sufurtanda har kwantirola ka kai amartabar ka kai MNI baka talwa jan gwarzo amartabar ka kai MNI kan waga tana a gabanka shekara 35 aiki a gwamnatin tarayya ka zamo jakada na gari ka hida ka tsinawa kunya babu tuntube babu targaɗe kan wa mai ganganci ba tambarin sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai kawan ka tsinawa yuke bello horin jakada kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba dan ka tsinawa kayo kwantirola Kano command yuke bello kayo nasara an yabe ka kowane fanni ka nuna kokari jan gwarzo kai kwantirola jigawa command
kowane fanni ka nuna ƙoƙari jan gwarzo. Ka yi kwantarola Zamfara command, ka yi ƙoƙari Usmanu, ka taka rawa a gidan kwastam ba ka mantuwa jan gwarzo. Sai aka kai ka Eastern Marine command da ke Fatakwat kai aiki. Jiha shida ce ka riƙe baki ɗayan su kai abin a yaba ka. Kaga akwai jihar Rivers bayan Lisa da Edo sai kuma Delta. Akwai jihar Cross Rivers da Akwa Ibom jinjina gun kanwa. Ana kai ritaya kai aiki wanda ba na ganganci ba. Tamburan sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai. Kawun ka tsinawa yuke bello wurin jakada. Kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba ɗan ka tsinawa. Bayan kai ritaya daga aikin kwastam ka dawo, sai ka rungumo aiki gadan-gadan na ci gaban masarauta. Masarautar ƙetare na ta haɓaka kan wa bai zamo ragu ba. To a ɓangare na ilimi da kuma kiwon lahiya har noma, kayo gudunmuwa mai inganci game da rayuwar talakawa. Tamburan sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai. Kawun ka tsinawa yuke bello wurin jakada. Kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba ɗan ka tsinawa. An gina community secondary school a ƙetare cikin kwazanka. Ayyo wata kuka sheƙa, ayyo wata a yankin Fauwa, ayyo wata tudu, ayyo wata gundawa da tsamiyar Jino. Iyo ke Bello firamare school wadda an kayo ganzamawa. Ƙara azuzuwa makarantar Fauwa haɗa da tsamiyar Jino. Kai abin yabo to sai mu yaba kan wagarkuwan talakawa. Tamburan sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai. Kawun ka tsinawa yuke bello wurin jakada. Kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba ɗan ka tsinawa. Akwai matasa 300 sun samu horo akan kwamfuta. Shiri ne da zai ci gaba kan wana ƙara ƙoƙari har kullum. Gagarumar gudunmuwa din kawar da cutar polio shan inna. Katin ɗan ƙasa ka ba da gudunmuwa don ya iske talaka. Katin zaɓe saƙo-saƙo aka je aka yi wa talaka. Ka yi ƙoƙari tabbatar zaman lahiya cikin talakawa. Tamburan sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai. Kawun ka tsinawa yuke bello wurin jakada. Kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba ɗan ka tsinawa. Kai tsayuwa da jajircewa don manoma su samu sawaba. Haɗaka da bankin CBN wajen batu na noman rogo. Al'ummar ƙetare na alfahari da kai kan waka daga tuta. Kana ta ƙoƙari ne don Allah a gyara rayuwar talakawa. Kai ƙoƙari kan gyaran titin ƙanƙara hanyar gurbi. Ka ba da haɗin kai a ayyukan hukumar CSDP. Samar da makarantu sai ɗaki shan magani wurin talakawa. Tamburan sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai. Kawun ka tsinawa yuke bello wurin jakada. Kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba ɗan ka tsinawa. Masarautar
kayo har lambar yabo ma suka baka kan waga ka zama gwarzo. Tamburan sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai. Kanwan Katsinawa yuke bello farin jakada, kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba ɗan Katsinawa. Ga tamburan sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai. Kanwan Katsinawa yuke bello farin jakada, kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba ɗan Katsinawa. Tamburan sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai. Kanwan Katsinawa yuke bello farin jakada, kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba ɗan Katsinawa. Ga tamburan sadauki mai nasara martabar ka ta kai daidai. Kanwan Katsinawa yuke bello farin jakada, kayo rawar gani to sai mu yaba maka baba ɗan Katsinawa.